Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin kasidima da zarar mun dora. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Assalamu alaika annabi, gani na zo da sabon baiti. Gashi bani da ilmi annabi sai yawan tattalo wani aiki. Ni ina son kalamun ce mini bani san in yi kwanan ɗaki. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Ni ina son ka sanni ka so ni ka bani baiwa kawai in narke. Na ji kyautar da kabba Hassanu sahabinka ne dan take. Ni ma ina son a bani irin ta in iya in yi nau dan take. Ni a ƙaunar annabi ko da za a zage ni bana fashi. Kai ko bani wuri na shiryo in zubo bai tuka a gare shi. Shagaban na gaba duka wanda ya nuna bai son ka bani bashi. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Tarnakin makiya mai sare masu kyama ga rabbul arshi. Sansanin mafiya ba maga ba ga wanda yake kaunar shi. Rayuwa ta da nama na ta tara na mika a gare shi. Duniya orani guri na aje na zamo shatan shi. Nasirul haka bil haƙi na gaida kai sayyidul kaunaini. Gani na durkusa a gare ka laifuka na ku yayyafe ni. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Kama hannun gano karika al-Mustafa sayyidi sakalaini. Yawan laifuka na annabi na sani zaka saurare ni. Yawan zunubai na ba sa shugaba na kaje ka gabar ni. Tausayi a gare ka yake Mahamudu kakan Hassan da Husaini. Badan da kai ba nan duniya Mahamudu wai wa zai dube ni. Bale kiyama inda ake horo ga wanda yake kyamar ka. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Ya Rasulullahi ka sani a san ka koyaushe in zama naka. In zamo inda dunnin zaga an ka ganni sai a tuno ka. Masu imani in sun ka tuno su karanta salati gare ka. Bar imani da garan nan sai su bar sakon sarkin ka. In ku sun kasa suka kaura rabbana sai ya samu su sarka. Tuba gun Allah jama'a domin mu samu ganin mai Makka. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Sai da son manzon Allah ne za a tere masharrin sarka. Ya Rasulullahi komi wahala wallahi muna bayan ka. Mai gidan Aisha da Khadijatu babu wanda ya kai a gare shi. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Tunda Allahu ya ce duk abiyo ka ya tattara ya baka. Allahu mu'udina annabi shi kuma sai shi baka rabanka. Gani na durkusa a gare ka zan karanto salati gare ka. Sayyidil Arabi manzon Allah nake so na yo mai baiti. Allahumma salli alaika wa sahbihi wa ahlil baiti. Na karanta salati gare ka annabi wanda yayi salati za a sa shi gidan aljanna. Annabi na a sami shehu Ibrahim in yasi naka.
annabi na asamin shehu Abdullah dan buda na kame yawanta salati gare ka ga yawanta karar Qur'ani ga yawan zikirin sarkinka kowane lokaci ba shakka sayyidil arabi manzon Allah nake so da yau mai baiti shehu Abdullah dan buda shi kadai ya zamo gata mu dole na in yaba a gare shi tun da shi ya zamo mu da zaki har da shehu Muhammadu Kaura zan yabon jinjina a gare shi har shehun mu Haruna Kaura zan yabon gaisuwa a gare shi har shehun mu na Galimu Muhammadu mai zabura ina gaishe shi har malamin mu ba mu barin kamalan nuhu kai ma sannunka sayyidil arabi manzon Allah nake so da yau mai baiti shehu mamma arewa kai ma dole ne gaisuwa a gare ɗalibin naku ne Idris ke yawan gaisuwa a gare ku don isar Fatima yar ɗa kula mun ce ku sani a san ku yaye na iyali na komi na wuya zamo ban san ku me ina san ku ja ni gaban ku in zamo hadimi a gare ku dan kasidar ka zan diga aya da rashin ilimi ko biko sayyidil arabi manzon Allah nake so da yau mai baiti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ayyuhal mustami'una madahil nabi sallallahu alaihi wa sallam kun saurari wannan yabon annabi Muhammadu daga bakin Zakiru Idris Millel Sambo ayi saurare lafiya